Gwamnatin Kaduna ta bayyana dalilin da ya sa 'yan bindiga suka diramma jihar da ta'addanci. Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a sashenmu na labarai da al'amuran yau da kullum. Idan wannan shine shigowanka na farko wannan tasha tamu mai farin jini, sai ka daure ka danna mana subscribe da kuma ƙararrawar sanarwa. Gwamnatin jihar Kaduna ta yi Allah wadai da kisan da 'yan bindiga ke yi wa ɗalibai masu karatu a makarantar gaba da sakandire na jihar. Gwamnatin ta ce 'yan bindigan na haka ne don kawai su jawo hankalinta da ta canza matsayinta na biyan kuɗin fansa da kuma ba maganar sulhu da 'yan bindigan. Kakakin gwamnan jihar Muyiwa Adeyike shi ne ya bayyana haka a wani saƙo da ya fitar. Ya ce gwamnatin na nan kan matsayinta, babu gudu ba ja da baya. Gwamnatin Kaduna ta yi alawadai da kisan wasu ɗalibai da ke karatu a manyan makarantu na gaba da sakandire da 'yan bindigan ke yi a jihar. A wani jawabi da kakakin gwamnan jihar Muyiwa Adeyike ya fitar ranar Talata, ya jajanta wa iyalan da abun ya shafa, kamar yadda Channels TV ta rawaito. Kakin ya ce wannan kisan matasan da masu garkuwa da mutane ke yi wani ɓangare ne na ƙoƙarinsu na yaudarar gwamnati, kuma suna aikata wannan mummunan ta'addanci ne domin su sa gwamnatin Kaduna ta canza matsayin daga ba biyan kuɗin fansa babu tattaunawa zuwa yadda suke so. Kakakin kuma ya yi martani kan wani bidiyo da yake yawo a kafafen sada zumunta wanda ke ɗauke da wata tattaunawa da aka yi da gwamna Malam Nasiru El-Rufa'i a shekara 2014. Ya kuma yi watsi da waɗanda suke zargin gwamnan bisa matsayin da ya ɗauka akan matsalar sace-sacen mutane a jihar. A cikin bidiyon an gano gwamnan jihar Kaduna na kira ga gwamnatin tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan ta yi amfani da duk wata dama ko da ta tattaunawa ce wajen kubutar da 'yan matan Chibok da aka sace. Yayin da yake kare maganar gwamnan, kakakin ya ce tun daga wancan lokaci da lamarin Chibok ya faru zuwa yanzu, ya nuna cewa matakin da ya fi dacewa a ɗauka kan irin waɗannan sace-sacen shine ta hanyar amfani da ƙarfi wajen wanda hukumomin tsaronmu suke yi. Lamarin tsaron ya ta'azzara a arewacin Najeriya, kamar yadda ya faru a jiya a jihar Niger da kuma jihar Yobe a yankin Gaidam. Mazauna yankin na fama da halin ƙaƙa na kayi ga watan azumi ga kuma hare-haren 'yan ta'adda. To sai dai mu ce Allah ya kyauta, Allah ya kawo mana zaman lafiya a arewacin Najeriya da ma ƙasa baki ɗaya. Duka kuma da haka mu kawo ƙarshen labaran namu na yanzu, sai mun sake saduwa da ku a wasu labaran namu na gaba. Ni da na gabatar nake cewa mu kasance cikin ƙoshin lafiya.